Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne dai arnan yankin Jos ta Kudu faɗa ya kaure tsakanin arna da musulmai, yayin da wa'annan arna suka rusa masallatai na musulmai guda biyu, suka haɗa da shaguna guda 14 duk na musulmai ne suka haɗa suka rushe. To mai sauraro sai ka biyo mu cikin bidiyon domin jin duk wani abu da ya faru. Kafin bidiyon namu ya ci gaba, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu za mu tsinduma cikin shirin kai tsaye. Mai sauraro kar ka manta da wani abu guda ɗaya. A faɗin ƙasar nan gaba ɗaya babu mutanen da ba su san faɗa ya ɓarke a Jos tsakanin arna da musulmai ba. To amma kuma wannan ta'asar ta rushe masallatai da kuma rushe shagunan mutane a cikin kasuwa. Wasu mutanen suna fito suna bayyana cewa wai 'yan bindiga ne, wasu kuma sun ce 'yan daba ne. To amma kuma mai sauraro kar ka manta da wannan abin. Faɗan an fara shi ne tun daga ranar Laraba har ranar Alhamis ma ba a daina wannan faɗa ba. To mai sauraro kai kanka ka san wannan faɗa dai an fara shi tun ranar Laraba, an rushe masallaci, an rushe shagunan mutane ranar Alhamis. To kuma wai na me za a zo ana cewa wai 'yan daba ne ko kuma 'yan bindiga ne? Mai sauraro ba ma wannan ba, kai kanka ka san wannan aikin arnan Jos ne. Wannan aiki dai ba arnan kowane yanki ne suke yin wannan aikin ba. Wannan ɗanyen aiki dai na arnan Plateau ne. Plateau wani local government da ke ƙasan Jos. To mai sauraro mun gode da wannan ziyara taka ta Mai Abaya 24 TV. Mun gode da wannan ziyara. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da wannan ziyarar.